'yan Kano mai waka ne. Ashe da kun so akwai ɗaci, rabuwa akwai zafi, idan dai aka fa za kun so ki ba zan sake yin kauna ba. Idan dai haka ba za kun so ki ba zan sake yin kauna ba. Zuciya halittar Allah ce wacce aka saka wa rauni, shi ko dafi na so in ya harbe ka zai ratsa duka jini, zai mamaye ko ina na jikinka launi nasa ba ka gani. Ashe rabuwa akwai fama, idan dai aka ta faru ma yanayin jiki ba zai karba ba. Dafin so ya haɗe da jini, alaƙar ta su yi kusa. Sabo turke na wawa ne, wannan magana ta ɗan Hausa. Ashe kasa alaƙar so da jini, yanzu zai kisa. Ni ma ina cikin wani hali, idan da ya kafa zafin so yake ba zan sake ƙonawa. Na sha wuya. Shakuwa in ta yi shakuwa, rabuwa da masoyi tabbas akwai zafi, musamman ma a ce kogin soyayya cikin ta kai zurfi. Gashi kwai wahalar fita a cikin kogin, bakinsa kwai kaifi, da ka fito za a yanke ka don zai maka rauni sosai wanda ba za ka warke ba. An sha wuya. Lallai zugi na soyayya ta yaya zanyo misalta ma, dukkan nau'i na zafi ko na rashin lafiya ana fama. Bai kai kwatar azabar sau ba ga kalau amma kana rama, sai kana so za ka gane haka domin zai waki san lullube ko da ba ka shirya ba. Na sha ba wani wayo ko dabara idan soyayya ta kama ka, duk girman ka ko